a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Za ka yi mana bayani ko sai ranka ya baci. Amma fa an gaya mun fa duk wani rashin kunya da wata fitsara da kuke yi fa daga kai har Abdul din fa duk fa labari fa yana zuwa mun fa. Wallahi tallahi sai na yi magani kuma zan yi bincike idan industry din ne suka daure muku gindi zan ji wallahi tallahi sai na yi magani. Duniya ta fi buga ruwa iya jima. Ma ba shi aure lokaci in lokaci na yi ai zan yi. Zuwan da kika kin zuwa ya fi so 15 nan ofis din. Amma ba wani shugaba da yake cikin ofis nan bisa daga ni mataimaki na shugaban gidan gaba ɗaya babu wanda ya san ma gidan zuwa. Silar fim. Live ina za ku ni ba. Ana dara ga dare yayi. Albishirin kuma abuta kallon fina-finan Hausa masu dogon zango. Wannan shiri shine ya zo muku a sabuwar shekara ma'ana 2024 wanda babu kamar sa. An yi sosai da ba sai ki zuwa tunda ga inda muke wannan magana ko a gaban Silar fim. Dan me za mu ringa zuba muku ido bayan duk abin da ake mun san ku kuke. An haura gidan wani an haura gidan wani. Sata ƙarya ce mutum ya ban mana unguwa mana. Daba, ilimi, jahilci, talauci, arziki, gaskanci. Ni yaron nan gani nake kai asiriye mun yana zuwa ga baki ɗaya tauraruwa ta daina haska. Gaskiya ne. Shi sa yanzu nake so ka je ka tsaya mata kan karatunta. Executive producer by Abdul Dan Anti. Duk a cikin wannan shiri Silar film directed by Lamir Kamilu. Dama ba wani abu bane yasa na fito dama kayan miya ne suka kare. Silar film. Ruwa za ki je ki ɗebo mana na wanke-wanke babu ruwan wanke-wanke a gidan. Duk da dala ne ga bararin su ba mutane gudu. Duk a cikin shirin Silar film zai fara zuwa muku a duk ranar Alhamis a watan 4 a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Martaba Hausa TV. Silar film ne.